Allah yana jin kunya yastahi min abdihi Allah yana jin kunyar wani bawansa idza rafa'a yadayhi idan bawan ya daga hannu yayi haka ina addu'a ilaihi yana roƙo zuwa ga Allah Allah yi min kaza Allah yi min kaza Allah yi min kaza idan bawan nan ya daga hannu Allah yana jin kunya an yaruddahuma sifran Allah ya dawo da hannunsa ƙasa bayan yayi haka Allah kai min kaza ya Allah ka bani kaza Allah ka bani kaza Allah kai min kaza Allah kai min kaza dan saboda kaza Allah dan girman ka dan daukar ka dan kaza naka Allah yana jin kunya mutumin ya sauke hannunsa zero Allah yana jin kunya mutumin ya sauke hannunsa bai amsa masa komai ba a ce duk addu'ar da kai ta tafi a banza Allah yana jin kunya jama'a ashe kenan duk wanda yayi ibada Allah zai bashi ladan yin ibada duk wanda ya roki Allah Allah zai bashi wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi ma da Tirmidhi da Ibn Majah Ibn Hajar al-Asqalani yace sanadin wannan hadisin isnadin sa jayyid ne mai kyau ne ka duba sahihu Tirmidhi shi ma a mujalladi na 3 shafi na 179 shi ma an yi bayanin cewa wannan hadisi ya inganta Allah yana jin kunya ku kalli hadisin mutum ya daga hannunsa ya roki Allah wani abu Allah ya dawo da hannun nasa ba tare da ya yi masa wani abu ba a ce kai addu'a ta tafi gaba daya Allah yana jin kunya da haka duk abin da kuma Allah yake jin kunya to Allah sai ya tabbatar da shi a fili a tabbace inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa fawqaha Allah baya jin kunya ibuga misali da kwatankwacin komai kankantar abu inda zai zama amfanuwa ga yan adam inna Allah huwal ghani wa nahnu fuqara'u ilayhi